Assalamu alaikum, barkanku da dawowa Hausa Update. Sunana Hamza. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku canza location ɗinku daga wani country zuwa wani country. Kamar kana Najeriya, kamar da location ɗinka Ghana, America da sauransu. Kamar kana Brazil, kamar da shi Niger ko kuma wani country. Abu na farko da za ku yi shine za ku shiga cikin browser ɗinku ko kuma Chrome, sai ku shiga google.com. in ka shiga google.com zai nuna maku website din Google kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. Sai ku danna sama, kuna gani za ku ga search settings, sai ku danna wajen search settings kamar yadda kuke gani cikin bidiyon. Zai nuna maku waje haka, sai ku danna ƙasa, sai ku zo ƙasa za ku ga region for searching result, sai ku danna. In ku danna zai nuna list din countries inda in kana so location ɗinka ya canza ya koma na kamar yadda kuke gani akwai Australia da sauransu, Ghana, Niger, menene, Cameroon, duk gasu nan, Nigeria, America, duk country da kake so suna nan. Za ka iya canza location ɗinka kamar da shi, kamar yanzu da kuna gani za mu sa location ɗinmu Nigeria, kuna gani in mun ga dama za mu sa shi Niger. Kamar yadda kuke gani yanzu location ɗinmu na Nigeria, to in yana Nigeria in an tracking ɗinka zai nuna Nigeria kake. In ka sa shi a Nigeria, in aka yi tracking ɗinka zai nuna Nigeria kake. In kuma yana Ghana ko kuma in yana Niger, in aka yi tracking ɗinka zai nuna Niger kake.